Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Dalilin da yasa 'yan bindiga suke kai farmaki wasu ungoyoyi guda biyu a Katsina. Bincike ya bayyana dalilin da yasa 'yan bindiga suka addabi garuruwa guda biyu a Katsina. An gano cewa farmakin ya biyo bayan hallaka Fulani da wasu 'yan sa-kai suka yi ne. Ko a ranar Talata da ta gabata sai da 'yan bindiga suka hallaka mutane 10 a Batsari. 'Yan sanda sun gano cewa dalilin da yasa 'yan bindiga suke ta hallaka mutane a jihar ya biyo bayan hallaka Fulani ne da wasu kungiyoyi na 'yan sa-kai suka yi ne. Premier Time ta rawaito yadda 'yan bindiga suka hallaka mutum 10 a garin Yasuri da ke Batsari a daren ranar Talata. Jami'an garin da dama sun samu raunuka da dama sannan 'yan bindiga sun kone musu gidaje da shaguna. Yayin tattaunawa da manema labarai a Katsina, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe Isa ya ce, 'yan bindigan suna mayar da martani ne. A cewarsa farmakin da aka kai Yasuri, 'yan bindigan sun shiga har cikin ƙauyukan ne da baburansu sannan suka yi amfani da miyagun makamai wurin kai farmaki da kashe jama'a. Kamar yadda ya bayyana bisa riwayar Premium Time, bincike ya nuna cewa 'yan bindigan suna kawo hari ne a matsayin murtani na Fulani 'yan uwansu da aka kashe da 'yan sa-kai suka dinga kashe su, wannan kuma 'yan sa-kan sun yi hallaka Fulanin ne ba tare da sun aikata wani laifi ba. Baya ga Yasuri, kakakin rundunar 'yan sandan ya ce suna nan suna ta bincike akan hallaka jama'a da ake yi a Daudawa da ke karamar hukumar Faskari. Kamar yadda ya bayyana, ko a Daudu akwai batun mayar da martani da aka dinga hallaka mutanen da ba su ji ba su gani ba da 'yan sa-kai suka yi, amma tun a makon da ya gabata ne muke bincike akan lamarin. Wasu matasa 'yan sa-kai sun dauki doka a hannunsu. Mun tattaro bayanai akan ta'addanci a ƙananan hukumomi kamar Bakori, Funtu'a, Batsari da sauransu akan hallaka Fulani. Karamar hukumar Faskari da Batsari na cikin kananun hukumomin da suke fama da fuskantar ta'addanci da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba. An katse duk wani hanyoyin sadarwa da kuma kasuwannin mako a yankunan da domin kawo ƙarshen ta'addanci. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wani shiri namu na lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Allah kuma ya kare mu daga wannan yan ta'addan, Allah kuma ya kawo ƙarshen su. Sai an jima. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.